baki, bara a dubi kinki ake ki farin ciki. Ilahi kai kake min ba shakka, da na yi baitika na sa haska, albarkacin Muhammad mai Makka, Allah da do salatin sakaninka, sunarsa yau na kewa ilahu rabbi sai tambaki. Cikin turare babiya almiski, ta ka a san yarinyar kirki, kin ɗeba kyan hali na iyayenki, sun baki tarbiya na yi musu maki, a kyan hali kin zamto baska, duk al'umma suna tebanki. Ya mai addini, mai haƙuri san ba ta da rani, ko da a kyauta zarce tunani, beautiful tsayi ba ta da muni, in ta yi ado kana haskawa, kullum yabo take na ma'aiki. San direba dole ya san hanya, amanar ka ce kai yi riganya, na san halin ka ba ka jayayya, kula ka ba ta kartai kuka, ni Musa MD na baka baki. Zama na duniya ɗan haƙuri ne, kin ga aure bauta ne, hakin gidansa na kan ki gane, daɗi wuya aikin lada ne, akan mijinki tashi ki farka.